ya yadda ba mai irin wannan sifar sai Allah. Ba wanda zai iya gaya maka abin da yake ɓoye. To in an ce al-ghaib, ghaibi shine dukkan abin da ya ɓuya gare ka, shine ake ce ma gaibi. Baka gan shi ba, baka ji shi ba, baka ji labarin shi ba, wato ba dai wata hanya daga cikin hanyoyin da suke kawo maka saƙo da ka riski wannan abu, to shine ake ce ma gaibi. Abinda baka gani ba, baka ji ba, ba a baka labari ba, to da an ji kana bayani a kansa, to wannan kana bayani ne akan gaibi. To sai dai shi gaibi nau'i biyu ne, akwai gaibi mutlaki, akwai kuma gaibi muƙayyad. Akwai sakakken gaibi, wato ɓoyayyun abubuwa waɗanda ba wanda zai san su in ba Allah ba, wanda suna nan da dama, kamar yadda ya tabbatar da haka ga kansa, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, a gurin Allah ne mabuɗan gaibi suke. Wato gaibi ana nufin gaibi mutlaki, abubuwan da ba wanda zai san su in ba Allah ba, waɗanda sun gabata. Ai ita duniyar ba yanzu ta fara ba, shekaru zai yawa, to akwai abubuwan da sun wuce ba wanda ya san su in ba Allah ba. To balantana kuma abubuwan da ake cikinsu yanzu, da abubuwan da za su zo nan gaba, ba wanda zai iya ce ma ga abin da zai faru nan gaba in ba Allah ba. Shi ne gaibi. To Allah ne yake da mabuɗan sanin waɗannan al'amurra, kuma ya ce la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su sai shi. To sai ya fara lissafi, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shi ne ya san cikakken abin da yake faruwa a cikin albarri, tudun ƙasa inda muke rayuwa, tsandauri, wal bahari, da cikakken ilimin abin da ke faruwa a cikin tekuna da ruwaye. Ya ce wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗo daga jikin tushensa ya faɗo ƙasa, illa ya'lamuha, face Allah ya san su. Kuma tasqutu min waraqatin, sai ce wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya da za ta bunƙuso daga cikin ƙasa, fi zulumatil ardi, illa ya'lamuha, face Allah ya san da ita, ya kuma san lokacin da ta fito. Ya ce wala ratbin wala yabisin, babu wani abu ɗanye a duniya, babu wani abu busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah bayyananne. Da ayoyi da yawa suna nan da suke nuni akan ba wanda ya san gaibi mutlaki sai Allah. To sannan akwai nau'in gaibi na biyu, abubuwa fakakku. Nau'i na biyu su ne abubuwan da Allah, abubuwa ne ɓoyayyi waɗanda Allah ya sanar da wasu amma bai sanar da wasu ba. To waɗanda ya sanar ɗin nan su ba gaibi ba ne a gurinsu, amma waɗanda ba su sani ba su kuma wannan abin ya zama gaibi. Sau da haka kamar annabawa, kun ga suna daga cikin mutane da Allah ta'ala yake sanar da su wasu abubuwa. To waɗannan abubuwa da Allah ya sanar da su, kafin ya sanar da su ai gaibi ne mutlaki. To amma yayin da ya sanar da su, a wannan abin ya zama gaibi muƙayyad. Ma'ana wasu sun sani, kuma ba mamaki ma Allah ya masu umarni su sanar ma duniya. Yanzu misali, kaga ranar tashin kiyama ba wanda ya santa sai Allah, ba wani manzo ko mala'ika, kun san dai su ne makusantan Allah. To ko su ba wanda zai gaya maka garar da alkiyama za ta tsaya. Kaga wannan yana daga cikin gaibi mutlaki, Allah kaɗai ya san shi. To don haka in aka ji wani yana bayanin da alkiyama za ta tashi, to ya kafirta, ya zama kafiri.
To amma kamar alamun tashin kiyama, kun ga Allah ya sanar da manzanni, daga ciki har da manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mashi in alkiyama ta taho abu kaza da kaza da kaza da kaza zai faru. To kun ga a wannan nau'in gaibi yanzu ya tashi da gaibi mutlaki ko wanda Allah kaɗai ya sani, ya zama ilimi. Kuma yanzu dan aji wani ya cewa kafin alkiyama ta tashi abu kaza zai faru, kun ga ba za a ce yana faɗar gaibi ba, domin mi Allah ya riga ya sanar. Sannan akwai abubuwa da suka wuce waɗanda ba ma nan suka faru, al'ummomin da suka gabata abubuwan suka faru, amma Allah ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga tarihin annabi Musa, ga tarihin wani, ga abin da ya faru. Kun ga shi ma dan an ji muna bayani shi ba gaibi ba ne, domin me Allah ta'ala ya sanar da manzanni. To haka nan akwai abubuwan da za su faru nan gaba waɗanda annabi ya faɗi wasu daga ciki cewa abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, kuma aka ga abin nan ya faru kamar yadda ya faɗa. Waɗanda ma ya faɗa ba su faru ba za su faru kamar yadda ya faɗe su. To amma kada ka yi tsammanin wannan gaibi irin wancan wanda Allah kaɗai ya san shi. To sai kuma nau'in gaibi na uku shine abubuwan da suke faruwa tsakaninmu, wanda wani zai iya sani wani ba zai iya sani ba. Yanzu misali, sai a yi wani abu ya faru a nan, a faɗi wata magana ko a yi wani aiki, kaga wanda yake nan shi zai san abin da ya faru dan ya ji ko ya gani ko sai ho wanda aka ba wa labari. To idan wani cikin mutane bai nan abin ya faru, bai ji ba, bai gani ba, ba a ba shi labari ba, to abin ya zama gaibi gare shi. Ina fata an gane. In aka ji yana faɗar shi, to ya zama ya faɗi gaibi kuma ya kafirta, saboda bai da wata hanya ta sanin abin. Kamar yadda na faɗa, bai nan aka yi, bai ji ba, bai gani ba, kuma wani bai ba shi labari ba. Kaga sai in aka je yana cewa ai abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kaga yana duba ko kuma yana shaci faɗi, yana ƙoƙarin ya ce ya san gaibi. To shi kuma irin wannan aikin kafirci ne. Ai shi ne 'yan duba suke da bokaye. Ina fata an gane. Shi yasa suka tabbata kafiran, saboda suna yafa mayafin Allah ne, aikin da Allah shi kaɗai yake da shi, sai suna cewa su ma suna yi. Kaga kamar suna fito na fito, suna jayayya da Ubangiji. Wato suna neman sai sun yi kamanceceniya da shi ga wani aikin da ba mai yin shi sai shi. Allah ne, shi dai Allah ya daidaita akan al'arshi, ba cakuɗe yake da mu ba. Zatin Allah baya tsakanin bayi, ba kamar yadda suke faɗa ba cewa Allah yana ko'ina, ba haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshi kamar yadda muka karanta tun mastawa alal arshi. To amma kuma iliminsa da ganinsa da jinsa yana ko'ina. Babu wani motsi da za a yi da zai fita daga ganin Allah, da zai fita daga jin Allah, da zai fita daga ilimin Allah. Allah yana sanin komi, kuma yana ganin komi, yana jin komai, yana shaida komai. Kaga mai irin wannan sifar shine zai faɗi abin da ya faru nan, kuma ya faɗi abin da ya faru can, kai ya faɗi abin da ya faru ko'ina. To Allah kaɗai yake da irin wannan sifar, babu wani mahaluki da zai sifanta da wannan. In har ka ga ya yi faɗi abin da ya faru, to yana nan, ko ya ji, ko ya gani, ko an faɗa mashi. In ko ya kasance wajen waɗannan hanyoyin, to da'awar gaibi yake, shi kuma da'awar ilimin gaibi kafirci ne. Ba wai ka yi ba ma, ka tafi gurin wani mai irin wannan da'awar, ka yi kafirci. Wannan zai nuna mana haɗarin zuwa gurin 'yan duba, kuma mata har yanzu ba su daina ba. Akwai malaman da ake ce ma malamai, wasu suna nan zaune a zaurukansu, wasu a gidajensu, sai mata suna zuwa gurinsu, wai suna ce masu a yi masu istihara. To kuma alhaƙiƙa ba istihara ba ce suke masu, duba ce suke yi. Sai ta yi asarar wani abu, ko akuyarta ko wata dabba, ko a zo a yi mata sata, wai sai ta tafi gurin wani ta ba da kuɗi ta ce wai a duba mata ko a yi mata istihara. Kaga sai aka gurɓatar da tunanin mutane. Da yawa daga cikin mutane suna tsammanin ma istihara
wai duba ma ake a gano maka abin, to shi yasa suke zuwa su bada kuɗi ana musu. Wannan kafirci ne, shirka da Allah ne. Ba wanda zai gaya maka dan abinka ya ɓata ga wanda ya ɗauka ma, sai in gani yayi ko ji yayi ko ba shi labari akai. Amma haka kawai bayana aka ɗauka, bai san wanda ya ɗauka ba, ba a ba shi labari ba, kawai ya ce ma ga wanda ya ɗauka. Ko kwanan nan wani ya zo nan gurina da irin wannan, cewa wani ya ce mashi abubuwan shi da suka ɓata wani ne da wani. Kaga wannan ya nuna cewa har yanzu ana yi, mutane suna nan suna bibiyar, wasu daga cikin mutane suna bibiyar ire-iren waɗannan. To da'awa ce ta ilimin gaibi, ba kuma iya ba kyau ba, a kafirci ne ma. Don haka Allah ne kaɗai yake da wannan sifar ta alimu da gaibi wa shahada. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala a wasu ayoyin yana cewa sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Allah ya ce sawa'un minkum, ku bayi duk ɗaya ne gare ku. Man asarra al-qawla, wanda ya asirta magana, wa man jahara bihi, da wanda ya ɗaga sauti ya yi ta da ƙarfi, a gurin Allah duk ɗaya ne. Ko a cikin asiri kai magana, kai raɗa, ko ka faɗa da ƙarfi, a wajen fahimtar Allah akan abin da ka faɗa shi duk ɗaya ne. Mu ne bayi, in aka yi raɗa ƙila ba za ka ji me aka ce ba, amma aka faɗa da ƙarfi za ka ji. To shi jin Allah baya da wannan. Shi yasa duk ɗaya ne, ya ce ku je ku yi yadda za ku yi, ku asirta maganar ko ku bayyana, shi Allah a gurin shi duk ɗaya ne, yana ji. Sannan dangane da gani, wa man huwa mustakhfin bil-layli, da wanda zai ɓoye, ka ji ɓoyewa ko? Sannan aka ce bil-layli, da daddare ya yi aiki, wa saribun bin-nahar, da wanda zai yi shi da rana tar. Allah ya ce duk ɗaya ne a gurin shi, a gani kenan. Kai ne in an ɓoye ko da rana ba za ka gani akai ba, to balantana da daddare. To shi Allah ya ce ka ɓoye da dare, ka bayyana da rana, shi duk ɗaya ne a gurin shi. A wata ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa in tajhar bil qawli, in kun bayyana zance, fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya ce to ku sani shi ya ma san abin da aka asirta, wa akhfa, da ma wanda aka fi sama da asirin. Wato inda ko wata sifa ko kama da za a ce ta fi asirtawa, to shi Allah duk yana sanin wannan. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah ya san abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, duk ya sani. Saboda haka ya jama'ar musulmi, mu yadda da haka. In muka yadda da haka, wallahi za mu ci tsoron Allah cikin abubuwa. Ai ka san ita ce muraqaba wannan, ka yadda da cewa Allah yana jinka, yana ganinka, yana sanin abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye. Shi zai sa ka tsare dokokin shi, shi zai sa ka ba saba mashi. Amma yayin da bawa bai da irin wannan tunanin na cewa Allah yana jin shi, yana ganin shi, in yayi a bayyane da in yayi a ɓoye duk ɗaya ne, to shi yasa sai ya saki jiki wajen saban Allah. Shi yasa sai ga ba zai girmama Allah ba, saboda baya da tunanin cewa Allah na jin shi, yana ganin shi. Ya sani kam, to amma kuma bai, wannan tunanin ba zai iya mai burki ba ga abin da yake ba daidai ba. Shi yasa in magana kake,